Sauti daga Bahaushiya.com. Danna subscribe, kana a danna ƙararrawar sanarwa. Kike ne, ki ban magani, na daina gani, ido ke kawai suke son kallo. Bayan tsawon lokacin da aka ɗauka, ana gaba tsakanin wasu jaruman Kannywood, producers da kuma director. Cikin ikon Allah, a wannan wata ne mai alfarma wato watan azumin Ramadana, mafi yawancin jaruman suke wa junansu fatan alkhairi, inda bayan gaban da aka ɗau tsawo ana yi tsakanin Bashir Mai Shadda da Adam A. Zango. To alhamdulillah komai ya zo ƙarshe, inda Bashir Mai Shadda ya ɗaura hotonsa da na Adam A. Zango yana masa fatan alkhairi, inda shi ma Adam A. Zango ya ɗaura nasa hotar yana masa fatan alkhairi. Muna fatan wannan shiri za ta ɗaure, Allah kuma ya haɗa kan sauran al'umman Kannywood wanda suke gaba ko kuma faɗa da junansu. Mun gode. A danna subscribe tashar Bahaushiya TV domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Kalamai na akan sanyi, zo ki ɗan kalle ni, ga hannu ki rike ni, farai kada ki sake ni. Na ɗaura bazar so ni ba za na kwance ba, na yi nisa kan so ba za na juyo ba. Ki daina fushi da ni, sake jiki da ni, ko kin ɗauka ba zan bar ki ba. So ya kai adadi, so ki zama madadi, ke kika zama sanadi, kar ki zama jali. Yake alkawari na ki saka ni a rai, na baki amana ki rike ta da kyau. Muradi na, tunani na akan kauna, ko kin mutu aure ni ba zan yi shi ba. Sauti daga Bahaushiya.com. Na ja da baya, faɗa muke mu shirya, na zo gare ki dan neman biko. Bi ne mace gida, ki kira ni da mai gida, wata rana cikin gida za ki zama a bariya. Ki nazari komai akwai lokaci, in kin yi abinci ki bani ni za na ci. Haba murmusa fara'a na gani, ki dariyar ki na sake gani, sibil kyawu na gani na faɗa, dole ne na faɗa. Kyawu na gani na faɗa, kin kai dole ne na faɗa masu. Sauti daga Bahaushiya.com.